Saboda tsananin mamaki da al'ajabin faruwar wannan al'amari, sai kawai na saki baki da hanci ina kallon wannan gatari da ke hannuna ina jinjina shi. Wanne abu ne haka ya faru da ni kamar a mafarki? Shin sirrin wannan ƙarfi yana tare da gatarin ne ko kuwa a jikina yake? Amsar da na kasa baiwa kaina kenan har na ɗauki tsawon daƙiƙu na kasa ko ƙiftawa ina wasi tare da tsintar kaina cikin wani baƙon yanayi da na kasa tantancewa. Nan take wani tunani ya faɗo min na abin da ya faru tsakanina da Gimbiya Manahil yayin da muka faɗa cikin kogon kunnen aljani Sadimul Ausar. Lokacin da na shiga kaiwa da komowa a cikin makeken filin kogon kunnen, ina ƙarewa tsantsar ƙudurar Allah kallo, wanda girmansa kaɗai ya isa mutum 200 su samu wajen zama. Ga tarin jijiyoyi da gashi zaro-zaro suna reto, wanda girman sili guda kawai ya isa kaurin murtikekiyar igiya. Na dinga tasbihi da istighfari a zuciyata, ina tsarkake sarkin sammai da ƙasai har zuwa lokacin da na ji Manahil ta dafa kafaɗata. Ina ga lokaci yayi da ya kamata na gabatar maka da wani babban sirri da zaka kasance tare da shi, domin ya zama matakin farko a gare ka na tsallake dukkan haɗarin da ke cikin wannan tafiya ya kai masoyina. Na juyo da sauri yayin da kunnuwan mu ke jiyo ihu da karafkiyar ƙarafa daga can wajen kunnen aljani Sadimul Ausar, wanda ke nuni da alamun tuni ya fara fafatawa da waɗannan ifritai. Manahil ta sa hannu ta janyo wata siririyar farar sarƙa ta azurfa daga ƙirjinta, tana wani kalar walwali ta nuna min cikin nutsuwa yayin da idanuwanta suka sauya kala zuwa launin ruwan ɗorawa, kuma haskensu ya ƙaru kamar yadda fitilar da take riƙe da ita ke haskaka duhun kunnen aljani Sadimul Ausar. Ka sani wannan sarƙa ba ta wasa ba ce ya kai sarkin aljanun gobe, ta fara magana a hankali kamar tana jin tsoron faɗin abin da take son furtawa. Asalin mallakin wannan sarƙa ta kakana sarki Kinshasu ce Ibn Asmaru, mahaifin babana Abidul Asmar. Yau kusan shekarar ta 17 kenan tun bayan wafatansa. Duk wanda bai kasance jinin gidanmu ba, idan ya rataya ta a wuyansa ƙonewa yake nan take saboda tsananin ƙarfin sirrin da ke cikinta. Amma alƙalma da bincike sun nuna min cewa kai ne kaɗai daga jinsin mutane da aljanu wanda zai iya amfani da ita ba tare da wani lahani ba, kuma hakan shine mataki na farko da za ka fara takawa domin samun kusanci da sarrafa wasu abubuwa irin yadda aljanu suke yi. Na kalli idanunta suka sake sauya kala zuwa launin ruwan madara, zuciyata na tsalle-tsalle, bakina na rawa cike da tsoro da fargabar yadda zan karɓi lamarin wannan sarƙar sihiri. Na soma shirin ja da baya saboda ganin abin da take shirin aikatawa, kafin ƙiftawar ido ta kai hannunta wuyana ta rataya min sarƙar ba tare da ta jira amincewa ta ba. Nan take na ji zuciyata ta buga da ƙarfi, fat kamar za ta fasa ƙirjina ta fito. Na rintsa ido cikin zillimi da fargabar abin da zai biyo baya. Ina jin kawai shi kenan, tawa ta ƙare, jira nake kawai na ji na kama da wuta. Tsawon daƙiƙu masu yawa babu abin da ya faru da ni, wani irin ɗumi kawai na ji yana kewaye sassan jikina. Zuciyata ta ci gaba da bugawa, amma wannan karan bugawar nutsuwa ce da karsashi da wani kalar kuzari. Na buɗe ido ina kallon kaina, ban ga abin da ya sauya ba, amma na ji ƙarfin gwiwa da wata ilhama a tare da ni. Manahil ta sumbaci hannuna na dama ta ce, "Barka da hayi matakin farko ya kai namijin duniya, mijin Gimbiya Manahil, sarkin sarakan aljanun duniya na gobe." Ta yi ajiyar numfashi ta ci gaba da yin magana cikin murmushi. "Ai dama na faɗa maka za ka tsallake, tuntuna alƙalama suka rubuta kai suka zaɓa, al'amarin ba zai taɓa sauyawa ba. A yanzu ba zan ce maka komai ba akan sirrikan da ke cikin wannan sarƙa, za ka ga abubuwan mamaki da idanunka tunda tana jikinka." Tana gama wannan magana ta bar ni tsaye ta je ta jingina da fatar kunnen aljani Sadimul Ausar ta zauna. Na tambayi zuciyata, kenan sirrin da ke jikin wannan sarƙa shine sanadiyar aikata wannan jarumtaka da na yi? Sanin hakan da zai faru shine yasa Manahil ta bani gatari ta umarce ni na saro mata dogayen rassan bishiya guda 7? Na kyalkyale da dariya yayin da na gama wannan tunani, ina jinjina hikima da basirar Gimbiya Manahil, ina jin santa yana min kai kawo a cikin ƙoƙon zuciyata. Na yunƙura da nufin in sauko daga bishiyar, sai kawai na ganna an sauko da ni ƙasa cikin ƙiftawar ido. Al'ajabi ya sake caka ni, na taka ƙasa ina jin kamar na yi mata nauyi saboda ƙarfin da nake ji a jikina. Na kalli yatsun hannuna da jikina, ina nan a yadda nake, har yanzu babu abin da ya sauya, amma tabbas wannan ba Alhassan ɗin da ba ne. Ko dai ni ma na zama aljani ne? Na tambayi kaina a fili. A'a, baka zama aljani ba tukunna ya kai masoyina, amma saura ƙirs ya rage, muna isa bangon duniya. Na ji muryar Manahil na faɗa min haka cikin sauti mai ƙarfi,
har dajin yana amsa amu kamar an jona lasifika. Na yi waige-waige da sauri ban ganta ba. Da sanyin murya na ce, wai dama kina tare da ni ne Manahil? Ki bayyana a gare ni mana. A'a, ba na tare da kai ya kai masoyina. Ina nan a inda ka bar ni. Ina ɗinke wa Sadim Al'ausar raunukan da ke jikinsa. Daga nan nake magana da kai. Wani sabon mamaki ya sake cika ni. Dama haka yana faruwa ya ke masoyiyata? Eh, babu shakka yana faruwa. Amma sirrin yana tare da wannan sarƙa ta kakana da ke wuyanka. A yanzu mun ƙara samun wani kusanci na musamman da juna. Za ka iya yin magana da ni a duk inda kake, kamar yadda ni ma zan iya yi maka. Kai ma dalla da wannan sarƙa. Babu shakka na yi farin ciki da wanzuwarta a tare da ni. Ina ci gaba da jiyo sautin muryarta tana dariya ta ce, za ka ga abubuwa na mamaki da yawa da irin tasirin da ke jikin wannan sarƙa. Sai ma mun shiga birnin Askandariya tukunna. Yanzu dai maza ka kwaso itatuwan nan da ka saro guda 10, ka gabato min da su ba mu da isasshen lokaci. Gani nan gare ki ya ki sarauniyar kyawawan duniya. Na tsinci kaina ina faɗa mata haka cikin shauƙin soyayya. Na ji ta sake yin dariya kamar ana rera waƙa da sarewa. Sai kuma ta yi shiru ba ta sake cewa komai ba. Na mai da kallo na zuwa kan itatuwan. Ina tunanin yadda zan iya kwasar su na je da su har zuwa inda na baro Manahil. Dan zuciyata ta fara saƙa min cewa da zan samu wata igiya da sai na ɗaure su waje guda, na ga ko zan iya jansa a ƙasa, domin hakan shine kaɗai mafita. Ba zato babu tsammani sai kawai na ga wata murtikekiyar igiya mai kauri ta bayyana a gare ni akan iska. Na kai hannu zan kama ta, sai kawai na ga ta zille, ta je da kanta ta haɗe itatuwan nan waje guda, ta ɗaure su, sannan ta yi guntu ta bar wajen dogon baki wanda zan iya kamawa in ja. Cikin karsashi na rataye gatarina a kafaɗa, na kama bakin igiyar, na soma ja a ƙasa, na nufi hanyar da za ta sada ni da gimbiya Manahil da aljani Sadim Al'ausar. Bisa mamaki sai na ji sakayau, babu nauyi kamar ɗaurin kalmami nake ja, har ina gudu-gudu sauri-sauri, ƙura tana tashi. Cikin abin da bai wuce mintuna 15 ba, sai ga ni a gaban Manahil. Saɓanin tafiyar farko da na yi zuwa rukunin bishiyun, wadda aƙalla ta ɗauke ni tsawon sa'a 1 da rabi. Manahil ta tare ni da murmushi a lokacin da na tarar ta kammala ɗinke raunukan Sadim Al'ausar, ta shafa masa magani a jiki. Jinjina ta musamman a gare ka ya kai namijin duniya. Lallai dukan alamu sun nuna za mu yi nasara a wannan tafiya. Jikina yana bani zan iya aikata komai Manahil. Ina jin a yanzu har fafata yaƙi zan iya, duk da ban taɓa riƙe ƙoda ƙotar takobi ba. Ta yi 'yar dariya. Da sannan har fagen yaƙin ma za ka taka rawa, domin akwai horo na musamman da Sadim Al'ausar zai baka idan ya warware. Ba don komai ba, sai don mu shirya wa wazirin Mutazu da dakarunsa, domin na yi yaƙini dole sai mun fafata yaƙi da shi kafin mu samu nasarar karɓe karagar mahaifina daga hannunsa. Na jijjiga mata kai, ina ji a raina cewa zan iya aikata komai. A shirye nake yake masoyiyata, tabbas a yanzu na shirya wa karɓar ƙaddarar hawa mulkin Askandariya da ƙarfin zuciya. Ba kuma na tunanin akwai wani mahaluki mutum ko aljan da zai iya kai ni ƙasa akan wannan muradi. Da kyau jarumi na kuma sarkin gobe. Haka ake so a ji zuciyar mazan ƙwarai, babu tsoro babu fargaba akan kowane al'amari. Tabbas alƙalama sun nuna za ka yi mulki a duniya, irin wanda ba a taɓa yin irinsa ba. Na ji wata izza da isa sun shige ni, har na ji na ƙagu Sadim Al'ausar ya warke domin ya fara bani wannan horo na musamman. Don haka na gyara tsayuwa na ce, shin yanzu wanne taimako kike buƙata daga gare ni domin gyara yatsun ƙafar Sadim Al'ausar? Ta girgiza kai ta ce, ka koma gefe kawai ka yi kallo. Akwai sauran lokaci kafin ka iya irin wannan aikin tukunna. Ka bar ni zan ji da komai. Tana gama wannan magana, ta zaro wata siririyar kakkaifar wuƙa a cikin ɗamarar da ke ɗaure a ƙugunta, ta tsinka wannan igiya, ta shiga tsatsaga itatuwan zuwa dogaye siri-siri har ta kammala, sannan ta rufe idanu ta shiga karanta waɗansu maganganu na siddabaru. Nan take itatuwan suka dinga tashi sama akan iska, suna jajjera kansu akan yatsun Sadim Al'ausar masu raunin, sannan wata murtikekiyar igiya ta bayyana, ta dinga ɗaure itatuwan ta mau har ta kammala. Tsananin zafi da zugi suka sa aljani Sadim Al'ausar ya farka a gigice tare da kurma uban ihu, wanda har sai da Alhassan da Manahil suka toshe kunnensu don kada su kurmance. Har ya yunƙura zai tashi zaune, sai Manahil ta daka masa tsawa ta ce, kada ka kuskura ka yi wani ƙwaƙƙwaran motsi, idan ba haka ba duk ɗinkin da na yi maka zai farke, yatsun ƙafarka su sake gocewa. Ku danna subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa da shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Hikaya Hausa TV, dandalin nishaɗin ku ce.